To masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku. Mai sauraro kamar kullum kamar kowane lokacin Muktar Awwal Yara ne ke tare da ku kai tsaye daga nan a ɗakin yada shirye-shiryenmu na tashar NASIBI MULTIMEDIA, wadda kuma masu kallo da sauraro kamar yadda sanarwa ta gabata a baya, a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci muna tare da kowace a ɗakin namu na gudanar da shirye-shirye ya samu nasarar ziyara ta musamman. Za kuma mu tattauna a yanayin shirar tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan gwagwarmayar mu na siyasar yankin sanatoriyar Kano ta Kudu, kuma za mu tattauna akan haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta comrd Bashir correspondent team, ƙarƙashin kowace wadda yanzu haka take ƙarƙashin jagorancin shi matashi comrade Usman dando kenan, wanda kuma za mu tattauna ƙarƙashin tafiyar comrade Bashir Ya'u Dando, wato wata sabuwar tafiya da aka jiyo tana ta ita ma raji a wannan yanki na ƙaramar hukumar Sumaila, musamman kuma yankin Dando. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda wannan shira za ta kasance tare da comrade Usman Dando daga ƙaramar hukumar Sumaila, kuma matashi ɗan siyasa daga yankin sanatoriyar Kano ta Kudu. To masu kallo da sauraro barkanmu da dawowa. Comrade Usman, a karo na farko na shigowa tashar NASIBI MULTIMEDIA, muna maka barka da zuwa. Barkanmu dai. To comrade, kwanan nan al'ummar yankin sanatoriya ko ce musamman dai al'ummar karamar kuma Sumaila da kuma yankin sanatoriyar Kano ta Kudu, an jiyo sabon yunkuri da kuka ɗauko na tafiyar comrade Bashir Ya'u Dando, wanda ake ganin zallar tafiya ce da ta kunshi zallar matasa, wadda kuma ana ganin irin ya zance ne muradu ko ce abubuwan da kuka sa a gaba duka dai batu ake na matasan a daidai wannan lokaci. Na san mai kallo da sauraro zai so sanin takaitaccen tarihin ita wannan tafiya da kuma gwagwarmayar da aka yi daga wancan lokacin kawo yanzu, musamman kuma abin da ya shafi shi wannan bawan Allah, wato comrade Bashir Ya'u Dando da daidai wannan lokaci. To assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Mai girma ɗan jarida, kamar yadda ka ce a takaice kana buƙatar tarihin wannan tafiya da ta ina ta faru ko da a ina ake yanzu kuma ina aka dosa. Kuma alhamdulillah ita wannan tafiya ce ta matasa, wato wani bawan Allah ne mai suna comrade Bashir Ya'u Usman, dan asalin garin Dando a karamar hukumar Sumaila. Mutum ne jajirtacce wanda kodayaushe shi burinsa ya taimaki jama'a, mutane su fita daga kakana kayi, musamman ma kuma 'yan uwa matasa, kasancewarsa matashi. Kamar yadda muka yi imani kowane society za ka ga matasa ne dai, idan babu matasa, babu gudunmawar matasa, wannan society ba zai zama ya zama stable ba zai zama ya zama an samu abin da ake bukata ba. Duba da dukkanin wani bangarori za ka ga dai matasa ne suke juya wannan bangarorikan. Matasa sun fi ba da gudunmawa, a dauki bangaren harkar tsaro, a bangaren ba da gudunmawa akan ilimi da dai sauransu da irin wannan bangarorikan. To sai muka ga kuma akwai wani bangare da matasa kuma an fi bukatun matasan ma, kuma amma matasan suna dan samun naƙasu wajen ba da gudunmawarsu a wannan bangare. Wani bangare? Ba musamman ma bangaren wakilci, kamar ofisoshin siyasa da sauransu. Fannin siyasa. Wato kaga wannan bangare ne wanda yake mafi muhimmanci a abin da ya shafi al'umma. Sannan kuma muna ganin matasa su ne suka fi kamata ya zama sun zama 80% ko 70% a cikin harkokin, amma ya ilahi a halin da ake ciki yanzu ba su fi irin 20% ba. Duba da ganin irin wannan da kuma halin da matasa suka tsinci kansu a sauran bangarurruka, shi yasa comrade Bashir Ya'u Usman Dando ya fito ya ce to zai zo ya bada gudunmawarsa domin ganin an gyara dukkanin wannan matsaltsalu. Shi yasa aka zo aka kafa wannan tafiya ta comrade Bashir correspondent team da dai kuma sauran movement da aka fara yi kawo yanzu. Wato comrade Usman, idan na fahimce ka, har yanzu kun raina participation na matasa a cikin harkokin siyasar Najeriya kenan, da kuma yanayin yadda ake ba su damarmaki, misali a cikin tsarin tafiyar gwamnati misali da ake gudanarwa a wannan lokaci. Ba rainawa muka yi ba, amma za mu iya cewa kamar akwai abubuwan da ake
idan ka duba matasan yanzu wani irin matasa muke haifarwa, shi ta kanta matsalar tsaro da muke ciki me ya haifar da ita, matsalar da aka haifarwa matasa, wato an bar matasa babu aikin yi, an bar matasa babu ingantaccen ilimi, an bar matasa babu sana'a, babu ayyuka. To kaga kenan wayannan matsalolin da buƙatar a ce an gyara su, wanda su ne the worst. Idan aka samu matsala wannan abin nan, to dukkanin sauran gurin da ya gyara ma zai dawo ya lalace, shi yasa muke ganin to ya kamata a ba wa matasa dama. Matashi shi san matsalan matashi. A yanzu nan kai a matsayinka na matashin aka baka a matsayinka na dan jarida sai aka ce ma ga NBC, ka fahimta ko? Ina ganin sai ka fi shigo da matasa ciki fiye da wasu wayanda shekarunsu sun riga sun tafi. Ba yadda za a yi ka zo ka samu mutum ɗan shekara 70 wai ka ce wai shine youth leader. Impossible, ba za a yi abin da ya kamata ba. Amma akwai abubuwan da kuke so a ƙara improving. Akwai abubuwan da ya kamata a ce an ƙara improving mu a ideology irin namu kenan. Sannan kuma akwai abubuwan da muka sa gaba wajen magancewa, musamman ma bangaren magance aikin yi a tsakanin matasa. Kafin je ga nan din zaka ga yawanci akan samu ko ce kafin ku akwai kungiyoyi da yawa da aka yi wanda suka fito da irin wannan rajin na ya za a samar da kyakkyawar rayuwa ga matashi, ya za a yi matashi. Kungiyoyin suna da yawa kafin ku, wanda kuma daga baya ko ce sai an ji sun fara functioning, daga baya kuma sai a ji sun yi forming irin waɗannan kungiyoyin. Ku da wannan hope kuka shigo cikin al'umma? So ka san komai da za ka fara da zuciya ɗaya sai ubangiji ya baka nasarar cimma abin da kake wannan. Sannan kuma dan ka fara da zuciya ɗaya ba shi ne yake nuna cewa dole kai ma sai kai nasara ba, ko kuma dan wani bai nasara ba yake nuna cewa dole kai ma ba za ka yi nasara ba. A ko da yaushe ka zama mai ƙwarin gwiwa, ko da yaushe ka zama mai hope. Muna da fata, mun tsarkake zuciyarmu, sannan kuma muna kira da duk sauran wancan ƙungiyoyin su zo mu haɗu ƙarfe da ƙarfe, mu haɗa mu cimma wannan target ɗinmu da kuma burikan mu akan wannan matasa. To a comrade Usman, mu je ga batun ita kanta wannan kungiya ta comrade Bashir Ya'u Dando, a tafiyar matasa ta comrade Bashir Ya'u Dando kenan. Menene hadafi? A takaice misali me dalilin kawance ne ma kuka sa a gaba yanzu? Me abin da ya sa kuka ita kanta karan kungiyar ko kuma tafiyar kungiyar shine babban abin da muka sa a gaba shine kungiyar tana aiki ne karkashin mu mobilizing din matasa, mu karbi korafe su, mu zo mu ga me ya kamata a yi, ta ina za a fara, sannan ta ina za a magance dukkan wannan matsalolin. Misali na zo kai mu kutar, ya kake ganin matasa, me matsalolin matasa nan kaza ne wannan ma, to a zo a haɗu a yi public sharing a tsakanin matasa, a ji meye matsalar, sannan kuma ta za a magance ta, sannan sai a tunkari yadda za a magance matsalar. Kusan abin da muka fara yanzu kenan, ko mu ce muke kai. Sannan kuma insha Allah ubangiji Allah ya ba mu sa'a kan wannan kuduri namu. Yaya batun coordination musamman na abin nan da ake cewa wato political wiring na mobilization na su kansu matasan misali? Akwai wani tsari ne da kuke da shi misali na structure a mazaɓu da ƙananan hukumomi wata jiha da ma ƙasa baki ɗaya misali? Muna da wannan tsari wanda muka fara yanzu, amma ka san komai akwai abin da mutum aiki ne na gida, ba za ka fito ka ce ga aikin yadda ka fara ba. Gudun akwai wanda dama duk abin da kake yi fata yake, akwai wanda fata suke su baka ce ka so wannan kawowa yanzu ba za mu iya cewa mutane ga abin da muke ba, amma dai muna aiki a background, sannan mu muka san me muke yi. Sannan matasan nan alhamdulillah sun fara fahimtar ina aka sa gaba, me ake yi, sannan kuma ina aka dosa, kuma alhamdulillah komai zai fito fili. Amma kawowa yanzu dai ba za mu iya fara mutane ga abin da structure mu ko za mu kaza ba. Batun inda kuka yi mamaya misali iya karamar hukumar Sumaila ita wannan tafiya ta wannan matasa take operator, ko kuma a'a jiha ce gaba ɗaya, ko in ce ƙasa ce ma gaba ɗaya? Kusan abin da zan ce a nan gabar shine in ka duba kowace tafiya akwai cibiyarta, akwai ta inda take farawa. Ta faro daga Dando, aka to Sumaila, aka shiga ta kai nan gaba za mu shiga Kano ta kudu, mu shiga Kano, sannan mu shiga ƙasa ma baki ɗaya in mai duka ya tafiya ce long term abu ne. Idan mai duka ya yarje mana, muna fatan mu mamaye ƙasa duka. Amma dai hope ɗinmu da yanzu target ɗinmu shine mu fara daga gida, mu ga gida ta fara gyaruwa,
makota sannan abun da dake insha Allah. To masu kallo da sauraro kar dai a sha'afa ana sauraron shiri na musamman a yanayin shira tare da matashi comrade Usman Iskil Dando wanda kuma shine jagoran wato comrade Bashir correspondent team karkashin tafiyar matasa ta comrade Bashir Ya'u Dando wanda kuma muna tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ita wannan tafiya ta matasa ta wato comrade Bashir Ya'u Dando. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta musamman a TikTok, YouTube da kuma Facebook duk akan tashar NASIBI multimedia kenan. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kuma ba za ku je ko ina ba domin dawowar mu nan ba da jimawa ba. To barkanmu da dawowa yanzu kuma shirin zai dora. Comrade Usman Iskilu Dando. Ka ɗauko batutuwa da yawa musamman abin da ya shafi hadafin ita wannan tafiya da kuma inda kuka yi mamaya. Kawo yanzu ko a daidai wannan kadami. Me kake iya tunawa a matsayin ci gaba da kuka kawo tun lokacin da kuka ɗauko wannan tafiya a inda kuka yi ko a inda wannan tafiya ta matasa ta yi mamaya na daga yankin karamar kuma Sumaila. Yankin Sartoriya Kano ta Kudu. Alhamdulillah za mu iya cewa daga fara wannan tafiya dan lokaci kalilan mutane sun fara fahimta ina muka dosa me muke son cimma kuma alhamdulillah mutane su ne mana kyakkyawan fahimta musamman masu matasan. Za ka ga dama mu babban burin mu kan cewa matasa ya kamata su waye su zama very active akan me ya kamata su yi musamman ma a bangaren siyasa. Za ka ga matasan mu yanzu sun fara fahimtar cewa ba fa magana ce wai ta kai ta bin dan siyasa kamar wani mafadansa ba sai azumi ya zo ya baka hinkafa kwano ɗaya kwano biyu ya kamata a huce wannan level sannan kuma ba wai magana ce ta mutum ya zo ya baka 10,000 na data kullum kai ne postin sai wani ba me ya kamata a yi me wani nauyi ya kamata ya sauke ma ba ku da asibiti ya kamata gwagwarmayar nan da kuke yi ka zama ɗaya daga cikin gwagwarmayar da kuka asibiti garinku ko makaranta ko dai wani abu da al'umma za su amfana sannan kuma su kansu matasa yanzu ba hinkafa suke bukata ba ko ka zo ka ba su wata taliya ko 10,000 na sa data wani ya yi karatu NCE ne digiri ne MSc ne ya kamata a samu wani guri a dan makalashi ko babu komai ya ka samu wani abu matasa a fito da wani skills da za a yi ka koya wa matasa su zo su dogara da kansu to matasa sun fara fahimtar cewa ya kamata haka ne ya kamata da aka gama kwanan nan an fara raban shinkafa an fara mayarwa da mutane shinkafarsu da sauran kaga kenan mutane sun fara fahimtar ina aka dosa sannan kuma sun fara gane ciwon kansu ne. To wato idan na fuskanci wannan tafiyar taku akwai yunkurin ku na korar tsarin jagaliyanci da bambadanci misali a tsarin tafiya. Kwarai da gaske shine ma babban abin nan din yana ɗaya daga cikin mission din mu ai. To idan ka cire wannan akwai tsarin nan na participation na su kansu matasan a cikin tsarin siyasar wannan zamani. Wannan yunkuri kuke game da wannan cewa matasan su shigo misali ya zama su ne ake ganin su a matsayin 'yan takarkarancin da ake ganin suke tallatawa yanzu ya zama su ne suke pushin suna shigowa ana ganin su a matsayin shine dan takarar sanata shine dan takarar ref shine dan takarar ka gane ya zama dai matasan su ake turawa suke wannan shine ɗaya daga cikin abin da muke magana akan cewa ya zama wajibi mu tayi mu wayar da matasan mu su yi ilimi saboda ilimi ya zama wajibi to wanda kokari kuka yi akan wannan wannan kokarin da muke shine mu wayar da kansu ai yanzu muna starting point sannan kuma muna da yanzu magana ake ta wayar da kai a zo a yi harkan nan a zo a yi tafiyan nan ta comrade alkhairi ce a zo a yi ta matasa ce dan matasa ake yi a cikin tafiyar muka ce muna son matasanmu su waye su zo su yi ilimi saboda ilimi ne kawai zaka fahimci to ne ya kamata ka yi zaka iya yin takara kaza zaka iya kaza idan matasanmu suka yi ilimi duk wayannan mutanen da suke zuwa su zo su bawo su shinkafa gwangwani ɗaya kwano wani ma da ƙarshe a tashi da fada da kai da dan uwanka an hada ka fada da in aka zo aka ilimi duk ba za a tsaya a yi wannan ba saboda shi kansa wanda zai baku ya san kana da BSc ka waye kana gugurmaya zaka iya neman kujerarsa wata ran ka san me kake yi ba zai tsaya yana maka irin wayannan abubuwan da ya kamata bai kamata a ce har yanzu muna kan wannan
level din ba. Comrade Usman, ka san a kwanan nan akwai yunkuri da yawa na matasa da gani, musamman ma abota amfani da kafafen sadarwa na zamani, ko in ce kafafen sada zumunta na zamani. An je yadda wasu daga cikin manyan social media influencers ɗinmu na nan arewa da ma ƙasa baki ɗaya, musamman su Sharfaddin, su Dan Bello da sauransu, da su Bula Mabukarti, wannan sabuwar yunkuri har aka sa mata sabuwar tafiya, ko in ce jam'iyyar matasa da sauransu. Kuna da wata alaka ne da ita wannan tafiyar, ko kuma a'a kawai yunkuri ne naku iku? Ba mu da alaka da wani Dan Bello ko wani wannan, a'a ba mu da alaka da wayannan. Tafiyar su daban, tamu daban, ideologin su daban, namu daban, amma dai kawai dai zaka ce babban abin da ya hada mu similarities, zaka iya cewa ideology ne, magana muke duka na matasa. Amma ka gane mu bambancin mu da su suna da ra'ayin riƙau wanda ya saba da ra'ayinmu, ta hanyar da suke son su kawo gyara daban ta hanyar da muke son mu kawo gyara. Saboda haka wannan magana alaka ma ba mu kawo yanzu dai ba mu da wata alaka da su gaskiya. A'a wannan kuma sai dai lokaci yayi sannan za mu iya ganewa ko za a iya kulla alaka ko abin da ya kama da haka. Ai ita siyasa ko wanda ba ita da masoyi na dindindin ba ta da maki na dindindin. Za ku gobe kana tare da wani, gobe kana tare da wani, kuna shine. To comrade, kawo yanzu da kuka dauko wannan tafiyar, akwai wasu matasa ne da kuka sa a gaba, kasancewar gashi muna tunkarar kaka zaɓe ta shekarar 2027. Akwai wasu matasa ne da kuka ɗauko kuka saka su a gaba, tunda duk batu ake da, tunda maganar matashi ake yi, to ya kamata a ganin matasan ya kamata a fara ganin yunkurin da matasan su tun daga lokacin zaɓe ya zo misali. Ai ina fahimce ka, in kana son ka cewa kawai yanzu mun ware wasu matasa da za su wakilce mu ko abin da ya kama da haka. In aka zo aka ce wani zo a yi wata tafiya, in ka zo ka ƙoƙarinka a cikin tafiyar shine zai determine ɗin me ya kamata ka yi. Ƙoƙarinka wajen ba da gudunmawarka da fahimtar tsarin mutanen tafiyar za su zo su ce ma wani zo ka je kai. Ai lokaci bai ba, yanzu muna da wajen shekara guda fa kafin a zo a yi wannan lamarin. Shekara gudan misali, ai yanzu gashi a yankin karamar hukumar Sumaila ana ganin aikace-aikacen ita wannan kungiyar tuni ya faɗa da sosai. A karamar hukumar Sumaila yanki nan muna fata, muna addu'a ne shi comrd Bashir ya Usman dando ya zo ya jagorance mu, duk da yake shine jagoran wannan tafiyar. Muna masa fata, muna kiransa ko yana so ko baya so, muna kiransa da ya zo ya ci gaba da jagorantar mu akan al'amuran da ake yi. To comrade, mu dawo kusan harkar dai matasa. Wanne tsare-tsare kuka yi musamman wajen, kamar yadda kace ilimi ka san shine backbone na rayuwar matashi, sai yana da ilimin ma zai san me ya kamata yi. Wanne yunkuri kuke kai game da harkokin ilimi musamman wajen ganin matasan sun samu abin da ya kamata? Kamar yadda Bature ya ce no country can face the challenge without active participation of an educated. Shine ba wata ƙasa ko wata al'umma ko wani community da za su iya fuskantar kalubale su iya magance ba tare da gudunmawar masu ilimi ba. Babban abin da muke fata idan Allah ya bamu dama shine za mu mai da kai wajen bangaren ya za mu taimaki bangaren ilimi, mu fifita bangaren ilimi tun daga matakin nursery, primary, secondary har zuwa tertiary. Primary kaza tana da matsala kaza, ya kamata mu magance ta. Guri kaza ya kamata a samar da primary school, guri kaza ya kamata a samar da secondary school, guri kaza wani kaza sun gama karatu ba su da damar tafiya jami'a, mu ebe su dukkanin su je su yi digiri, su je su yi MSc, su waye su san me ya abin nan. Mu ba wani abu da za su yi mana ko su wannan, amma babban fatan mu shine mun amfanar da community, sannan kuma muna addu'a, muna fatan su ma su zo su amfanar da mutanen su. That is our mission. Comrade, bari mu karkare da batun ɗaya daga cikin iyayen gidanka a siyasance, kuma wanda shi ma kusan matashi ne na matasa, kamar yadda masu bibiyar shafinka na Facebook da kuma sauran shafukanka na sada zumunta sun sha ganin yadda kake ta kokari wajen fito da kyawawan kudure-kuduren shi wannan shugaban karamar hukuma na yankin jihar Jigawa, wato comrade wannan Honorable Tasiu Adamu na jihar na silatan karkar kenan ko silatan karkar. To kaga amfanin bawa matasa damammaki kenan, shi yasa muke cewa matasa su fito su ne hurdan nan, su fito su yi hurdan nan. Dauki kanta ita Jigawa yanzu me yasa tewa Kano fintinkau.
there is a lot of dichotomy between Kano and yanzu Jigawa fa tafi Kano ba mu magana wai wannan muke ba ba magana hadaka muke ba. Chairman local government shi dauki tasiu kowa matashi na matasa ake ce masa, dauki a matsayinsa na matashi ya san matsalar matasa, kuma bangaren ilimin ma da muke magana yayi kokari ya shiga bangaren. Ka fahimta ko? Idan ka dauki tasiu fa yanzu shi kadai a tsaye local government chairman guda daya, local government chairman ba House of Assembly ba ba sanata ba gwamna ba, amma ya iya daukan nauyin karatun matasa a jami'o'i mutum 300 har da wajen 6 mutum 606 yan scholarship ɗinsa, wanda yanzu ina da yakinin cewa ya biya wajen kaso 85 cikin 100 na karatu wayannan abin nan. Kuma abun burgewa shine matasa ne dukansu maza da mata, kuma suna karanta bangaren lafiya, wasu bangaren education da sauransu. A kuma cikin jami'o'in nan karkaza ta wai ko cikin makarantun wasu makarantu ne wanda ake bi a makarantun nan fa akwai irin Sal Istiqama University, private university, akwai irin su Maryam Abacha. Ba ma iya wannan ba, akwai wanda ya iba mutane suka tafi waje su je su yi NAC, wasu su yi PhD. Kaga idan suka dawo ba wai shi su amfanar da shi ko su kawo masa wani abu ne burinsa ba, a'a su zo su taimaki community. Kaga ko babu komai an gina yau dan gaba. Irin wannan shugabancin muke fata. Wato da alamu idan ita wannan sabuwar tafiya ta matasa ta comrd Bashir Ya'u Dando ta shiga jihar Jigawa, da alamun da wuri za ta karba a gurin matasan jihar. So ai matasan jihar Jigawa already sun tafi ai. Shi yasa muke ta kiran matasanmu na Kano a zo a yi wannan hurdar. Kaga wannan hurdar wallahi ba ta wasa bace, kuma wannan tafiyar jirgin annabi nuci duk wanda ya makara bai shiga ba ko wallahi ta tafi ta bar shi kenan. Matasa su zo su yi wannan hurdar. To comrade Usman, mun dauko batutuwan da dama, lokaci yana ta kokarin yin halinsa. Na'am. Daga karshe wanda sako zaka aiki, kuma menene sakon ka daga karshe? Daga karshe ina kiran matasa mu zama very careful akan abin da ya kamata mu yi. Ga zaɓe dai yana towa, mun san abubuwan da suke wakana a ƙasar nan, mun san me ya kamata, mu san ciwon jikinmu, mu san me ya kamata mu yi, mu san me bai kamata mu yi ba. Gaskiya mu ne muke da damar kawo canji, sannan kuma idan ba mu tashi mun yi aiki tukuru ba tabbas za mu ci gaba da zama a yadda muke, abubuwa su ci gaba da taɓarɓarewa. Muna ganin dai abin da tun a baya abin da yake faruwa na matsalar tsaro da sauransu, muna fatan Allah ya kiyaye gaba, sannan kuma amma dai wannan matsalolin dole sai mun tashi mun yi aiki tukuru, sannan kuma ubangiji zai kawo mana gudunmawa ya magance abin. Ina godiya kwarai da gaske da samun wannan dama da kuka bani NASIBI multimedia. To masha Allah, to masu kallo da sauraro duka saboda yanayin lokacin anan zamu ja labulan shirin mu na ta bar masa, ba dan babu abun faɗa ba, sai dan saboda lokacin shine abokin aikin namu, wanda kuma kar ku manta kun saurari shira ta musamman a yanayin shira tare da comrade Usman Dando, wanda yake jagorantar comrade Bashir correspondent team kenan, kuma karkashin tafiyar matasa ta comrade Bashir Ya'u Dando a nan wato yankin Dando da ke karamar hukumar Sumaila a nan jihar Kano daban Najeriya. Kuma duka a madadin jagorancin sashin labarai da al'amarin yau da kullum na tashar NASIBI multimedia da kuma dukkanin ma'aikatanmu na ita wannan tasha, sai kuma jami'in da ya sada da ku da kuma shi kansa bakon namu na wannan rana Usman Dando. Muke muku fatan alkhairi da fatan comrade Allah ya mai da kai gida lafiya. Ina godiya kwarai da gaske. Ina lokacin da muka baka gayyata a karo na biyu zaka dawo domin ci gaba da gabatar da program na halin da ake ciki na ita wannan sabuwar tafiya. To muna godiya. Masu kallo da sauraro ku ci gaba da kasancewa tare da tashar NASIBI multimedia a duk inda kuke a fadin duniya, a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, YouTube har ma da TikTok. Na barku lafiya.